tsaya kar ka wuce. Ka san da cewa za ka iya kare account ɗinka na TikTok ba tare da ka nemi wani ya yi ma wannan aiki ba? Account da yawa kamar Facebook, YouTube da sauran account da muke da su na social media suna da wannan tsarin. Ba wai iya exchanges da bankuna ne suke da wannan tsari na two authenticator ba. Account ɗinka na TikTok shi ma yana da wannan tsari na two authenticator. A yau zan gaya ma yadda za ka kare account ɗinka ta hanyar sa mai two authenticator, yadda ba wani ɗan yahoo ko wani mai kutse da zai iya kutse cikin account ɗinka har ya iya buɗe shi ya amfani da shi ko ma ya ƙwace ma account. Shi dai wannan two authenticator shine one time OTP da ake amfani da shi wajen requesting yayin da aka buɗe account. Ko da mutum ya san username, password ɗinka ba zai iya shiga cikin account ɗinka ba domin bai san menene two authenticator ɗinka ba. Two authenticator wanda suka fi ƙarfi kala biyu ne. Akwai trusted device da kuma application two authenticator wanda yawanci an fi amfani da Google account wajen sa shi. Duk da cewa akwai wasu manya-manyan kamfanonuwa da su ma suka shura akan harkar turo wannan sako na two authenticator, amma mafi yawancin mutane sun fi yin amfani da Google authenticator. Yanzu zan nuna muku yadda za ku saita wannan abu two authenticator akan account ɗinku na TikTok. Ku biyo ni a cikin wannan shiri. Da fari za ka danna wannan zane guda uku na kan profile ɗinka, sai ka shiga setting and privacy. Daga setting and privacy za ka shiga security and permission. Daga security and permission za ka shiga two-step verification. Idan ka shiga two-step verification za ka ga abubuwa guda 5 da za ka iya kare account ɗinka. To inda aka sa authenticator nan ne inda za ka saita verification na application ɗin Google authenticator wanda shine zai kare maka account ɗinka, ko kuma ka saita manage trust device. Masha Allah.